Yawwa ga ka, jakkin banza, jakkinka Allah ya ka a jakkinka za ka mutu. Zabar ma suka samu sunanka daidai suka ce farkai samezi. Wallahi da ana kai karin jakki kwamsariya kai da na kai ka. Zero. Na yi nadama sayan ka Allah. A hannunmu mu musulmi ne kake sharholiya. In ka shiga hannun maguza taka ta kare. Inda ni shi nuwa ne ka mun haka. Na ce inda ni shi nuwa ne ka mun haka. Ta yi kama shi nuwa ka gama siwa inda za a gasa ka a cinye ko gishiri babu. Yi mun shiru na ce ina magana kana magana ko kake nima jaki ne dan iska matsiyaci dan hasada. Ya? Jaki ne kake ma hoda haka? An mishi hoda. An mishi hoda ka sa abin da yayi? Sai ka hodi. La ilaha illallah wannan jakin da kake gani ba jakin arziki bane. Dan hasada ne ba na wasa ba. Salula ta ya kama ya tamne ya haɗe ya ɗora harawa ya ɗora ruwa. A lokacin da move ta buɗe famfanta na alfarma falala iri-iri ni ya raba ni da salula. Lalle ya yi ɓanna. Ni zai ma bakin ciki. Wallahi ya yi ɓanna. Ni inda ni ne sai ma na mare shi. Ni tambayi Garba Haruna ni da na mare raƙumi na rantsi da Allah. Sosai gabana akai. Gabana akai. Kai ka ce move Africa. Move Africa mai kyauta tana ƙari. Wata sabuwar alfarma ce ta samo muna kuma. Kai yanzu kenan salula ta da aka tamne aka gama da harawa aka cinye aka ɗora ruwa